Tatsuniyar bishiya mai kogo. Gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma ɗauke nake da tatsuniyar bishiya mai kogo a cikin wani gari da ke yankin gefen arewa. Akwai wata bishiya mai bala'in kogo. Bishiyar an santa tsohuwar bishiya ce wacce ta yi shekara aru-aru a cikin wannan gari. Bishiya ce ta musamman. Haka dukkanin waɗanda suke wannan gari zuwa suka tsinci wannan bishiya a cikin wannan gari. Babu wanda zai gaya ma ga iya adadin wannan bishiya. Bishiyar ta kasance ita ce take ba wa dukkanin garin abinci. Dukkanin wani wanda yake buƙatar abinci to zai je wannan bishiya, don haka in ya je zai samu wannan abinci da zai dinga ci, da zai ci ya ƙoshi a wannan rana, har ya yi guzurin tafiya da shi zuwa wani lokaci da zai ji yunwa ba sai ya zo wajen wannan bishiya ba. Haka babu inda kowa yake samun abin da zai ci har sai ya zo jikin wannan bishiya. In dai har ka riga ka zo jikin wannan bishiya, to dukkanin yunwar da kake da ita za ka ci ka ƙoshi a wajen, haka yi guziri ka tafi da shi. Haka mutanen cikin wannan gari suke yin rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi, manyansu zuwa ga yaransu. Ba wanda yake rayuwa a takure, kowa yana rayuwarsa cikin nishaɗi da walwala. Bayan wasu shekaru masu tsayi sun kasance suna rayuwa a haka, akwai wani mai suna Malam Tsalha. Malam Tsalha ya kasance mutum ne mai son kansa. Dukkanin wani abu da zai yi, burinsa ya so kansa fiye da kowa. Sai ya ƙudiri niyyar cewar zai bi dukkanin hanyar da zai bi ya ga ya mallaki wannan bishiya wacce take bawa al'ummar cikin wannan gari abinci, domin su kasance a ƙasansa suke samun abin da za su ci. Malam Tsalha mutum ne mai ƙarfin izza, amma babu yanda ya iya kuma babu yanda zai yi. Haka ya ajiye izzar tasa domin ba za ta yi amfani ba. Malam Tsalha ya bi hanyoyi daban-daban domin ya ga ya gaje wannan bishiya, amma bai samu damar yin hakan ba. Shekaru suna ta shuɗewa, kwanaki suna ta yin ƙasa. Malam Tsalha bai gudanar da ƙudurinsa na mallakar wannan bishiya ba, amma duk da haka Malam Tsalha bai yadda makamansa na niyyar da ya ƙudurta a zuciyarsa na mallakar bishiya mai kogo ba, domin ya san sihirin da yake cikin wannan bishiya. In har ya samu ya mallaki wannan bishiya, to kamar ya mallaki al'ummar wannan gari ne. Haka mutane suke tururuwar zuwa jikin wannan bishiya domin su je su samu abin da za su ci da kuma abin da za su kawo wa iyalansu su ci daga jikin wannan bishiya. Hakan yana matuƙar ruguntsuma Malam Tsalha domin yana jin ɓacin rai a zuciyarsa. Duk lokacin da ya ga mutane suna zuwa jikin wannan bishiya suna karɓar abin da za su ci, hakan yana matuƙar ɓata masa rai, baya jin daɗi da hakan. Sai hakan yake ƙara ruguntsuma zuciyarsa akan lallai sai ya san yadda ya mallaki wannan bishiya. Kwanaki suna ta tafiya, shekaru suna ta shuɗewa. To masu kallo, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing, subscribe da kuma danna mun ƙararrawar sanarwa. Ku danna lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora har su zo gare ku a daidai kowane lokaci. Malam Tsalha sai da ya kasance ya yi dukkanin abin da ya yi domin mallakar wannan bishiya, har sai da ya mallaki wannan bishiya ta dawo ikon ƙarƙashinsa. Don haka babu wanda zai ƙara samun wani abinci
kai tsaye har sai Malam Tsalha ya so. In ya so ka samu abinci a jikin wannan bishiya, za ka samu. In bai so ba, haka za ka kwana ka yi ni baka ci abinci ba. Ba damuwarsa ba ne ba, domin dama Malam Tsalha haka yake so, domin hakan ne burinsa, haka yake kwaɗayi, shi yasa har ya so ya mallaki wannan bishiya ta dawo ƙarƙashin ikonsa. Malam Tsalha ya haɗa fada mai girma a cikin gidansa, wacce yake zama tare da shi da abokanansa. Kowane lokaci akan shimfiɗa tabarma a zauna a majalisar Malam Tsalha, domin ana ganin cewar Malam Tsalha shi ne wanda yake da babban iko a cikin wannan gari, domin shi ne yake da bishiyar da take ba da abinci, tana mallakin ƙarƙashin ikonsa. Don haka ta dole aka dinga yi wa Malam Tsalha biyayya, aka dinga yi masa hidima daban-daban, kowa da irin bajintar da zai wa Malam Tsalha, domin kada ya sake ya rasa abin da zai ci daga jikin bishiya mai kogo. Haka Malam Tsalha ya samu ƙarfin iko a cikin wannan gari. Idan har kana son ka samu abinci cikin kwanciyar hankali, to ka bi umarnin Malam Tsalha. In kana son ka rasa abinci, iyalanka su rasa abin da za su ci, to ka bijirewa umarnin Malam Tsalha. Haka mutane da yawa suka dawo rayuwar kunci da bakin ciki da takura a cikin wannan gari, sun rasa yanda za su yi. Malam Tsalha ya tara abinci sito-sito a cikin gidansa, wanda yake ɗiba daga jikin bishiya mai kogo, yana tarewa a gidansa, kuma yana hana kowa. Bishiya mai kogo ta zamto tana kewaye da matakan tsaron Malam Tsalha. Babu wanda ya isa ya ƙara dosar wannan bishiya idan ba Malam Tsalha ba. Sai da jama'ar gari suka kasance sun dawo a gidan Malam Tsalha suke karɓa abin da za su ci, kuma su ma sai ɗaiɗaikun mutane daga cikin wannan gari. Haka mutane, yunwa ta dinga kama mutane a cikin wannan gari, suka dinga mutuwa suna rashin lafiya daban-daban. Amma Malam Tsalha babu abin da ya dame shi, tunda dai shi ya riga ya tara kayayyakin abinci wanda ya ɗiba daga jikin bishiya mai kogo. Ana haka, bayan wasu 'yan daƙiƙun lokaci, shekaru sun ɗan shuɗe, Malam Tsalha ya haɗu da wani ibtila'i na fushin bishiya mai kogo. Ya haɗu da rashin lafiyar da ya daɗe yana magani, amma ya kasa samun lafiya. An rasa menene yake damun Malam Tsalha. Aka dinga sai da kadarorin Malam Tsalha ɗaya bayan ɗaya, ana masa magani, amma ya gaza warkewa. Sai da Malam Tsalha ya dawo ya rasa komai. Dukkanin abin da Malam Tsalha ya tara sai da ya ƙare. Kayan abincin da Malam Tsalha yake takama da shi, da ikon da yake takama da shi na ƙarfin bishiya mai kogo, haka Malam Tsalha ya rasa komai. Bishiya mai kogo ta dawo mallakin kankin kanta. Al'ummar cikin wannan gari suka dawo karɓa abinci kamar yadda suka saba a baya. Bishiya mai kogo ta dawo ba da abinci da kankin kanta ga dukkanin al'ummar gari. Gari ya dawo daidai kamar yadda yake. Mutane suka dawo suka girgije suka koma hayyacinsu domin samun 'yancin kansu. Sun samu abinci kamar yadda suke samu a kowane lokaci, da su da iyalansu. Malam Tsalha kuma ya kwanta rashin lafiya ba. Kowa na gefen Malam Tsalha ya guje shi, saboda ya gane cewar rashin adalcin Malam Tsalha da rashin tausayinsa shi ya jawo masa matsalar da yake ciki. San zuciya da san rai bai yi ba a rayuwa. To masu kallo na da saurare, wani irin darasi kuka ɗauka game da wannan tatsuniya tawa? Ni dai na ɗauki babban darasi game da wannan tatsuniya. Kada ka so kanka,
ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Idan kun ɗauki babban darasi ga wannan tatsuniya tawa, to ku ci gaba da danna min sharing da liking da comment gami da danna min subscribe. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon namu domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.